Kai ikon Allah. Allah dai ka aiki kaji. Will you keep quiet? I know the hear word. I get coconut head. I get big E. Ya kai ne? Ba ne ku. Ina wuri. Ina wurin ubanka. Oge. Ina gajiya. Mamanka ta wuce da shi. Ta wuce da shi? To ya ayuga. Kanwanka ai ta wuce da shi. Gajiya duk gaba ɗaya su wuce da zuge da. Suna can sun wuce, ko za ka je ka an so ne? Yau zan je an so zai kawo ga zu, kaga ne. Je ka an so ubanka. Ba dai su wuce da ina wurin da ruwa, ina kwana ba, da kuma gajiya ko. Duka ubanka ya wuce da su. To shi ke ala, ya zuba ku, amma na zo a gyara min hawaya ne nake so, bauta nake so ga bakin hawaya nan. Ubanka ya wuce da shi ai. Ya wuce da shi? Ya wuce da shi. Ai ba zagi na ke yi ba. Ina ba zagin ka nake yi ba. Ai yana ta ya tafi da su duka. Shi ke da bari da dawo sai ga abu gabe ji. Lokaci. An tsuguna. Tsuguna.